إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. bayan haka dan uwa masu girma ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkaku da sake saduwa a wannan masallaci namu mai albarka masjidu Ansaru Sunna a wannan dare mai albarka dare 26 ga watan Jumada al-Ula hijrar fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 wanda ya dace da 20 ga watan Disamba watan 12 miladiyar annabi Isa da Maryam shekara 2022. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga sabon kitabi daga cikin wannan littafi namu na Al-Wajiz fi fiqh as-sunna wal kitab al-aziz. A wancan karatu da ya gabata a baya mun karanta kitabu zakati ne wanda kitabu zakati ya dauke mu lokaci mai dan tsawo saboda wasu masaloli da suke kunshi a cikin wannan gaba din. Kitabu zaka mun fara daga shafi na 253 sai da muka kai zuwa shafi 273. Kaga shafukan suna da yawa kwarai. To ba za mu iya takeice in muka ce mu yi somari ababen da muka karanta suna da yawa. Daga ciki mun yi bayani dangane da menene zakka. Mun yi bayani dangane da matsayin zakka a addini. Mun kawo dalilai da suka kwadaitar da musulmai bayar da zakka daga dukiyarsu. Mun kawo ayoyi da hadisai da suka tsoratar akan hana zakka. Mun yi bayani kuma dangane da hukuncin wanda ya hana zakka, menene matsayinsa a gaban Allah a gobe kiyama. Sa'annan akan waye zakka take wajaba. Wane irin nau'in dukiya ne ake fitar mai da zakka? Wanne ne kuwa waɗanda ba a fitar musu da zakka? Mun yi bayani cewa ana fitarwa kuɗi zakka shine zinari da azurfa. Sa'annan kuma na biyu ana fitarwa kayan zuro zakka. Su ne dukkan ababe da mutane suke rayuwa da su, kuma muka faɗi misalinsu adadin yadda za a fitar musu da zakka. Sa'annan muka faɗi gurgudun abinda za a bawa da kuma wanda za a bawa. Sa'annan ana iya kimantawa a fitar shine al-kharz. Muka yi bayani akan kimantawa a fitar. Sai abu na uku dukiya da ake fitarwa zakka, akwai dabbobi almawashi. Ana fitar musu da zakka su ko daga dangi gidaje guda uku. Akwai rakumi, akwai shanu, sai akwai tumaki, su ne awaki da raguna. Waɗannan su muka faɗi adadin abinda ake bayar da zakkarsu. Waye ne zakkar ta nizimta ya fitar da ita? Sanar ma waye zai ba mun faɗi wannan? Menene sharuɗa na wannan zakka ɗin? Mun faɗi wannan sharuɗa ɗin
sanar kuma muka je wani gaba mai muhimmanci menene ababe da ba a fitar mai da zakka muka kawo hadisin Abdullahi bin Abbas da hadisin Anas bin Malik muka yi magana akai sanar sai muka yi magana akan hukuncin hada mutane biyu ne su hada dabbobin su a guri guda to ya zakkan zai kasance akwai zakka ko babu zakka a kan su daga nan sai muka tafi zuwa ga abu na hudu da ake fitar mai da zakka shine rikaz wato dukiya da aka sinta a cikin gari da ya zame kufai waɗanda jahiliya suka binne wannan dukiya din to za a fitar da zakkan sa ya za a bayar da wannan zakka din muka yi bayani mai tsawo wanda wannan kawai ya dauke mu karatun rana guda na mako guda sai muka tayi zuwa ga mas'ala ta gaba shine mutum takwas da ake bawa zakka daga cikin mutanen nan guda takwas muka tattauna dangane da mas'alar da malamai suka ambata na shin sai sun hadu su takwas za a ba su gogo din nan sa mutum daya daga cikin mutane takwas din nan za a bawa zakka wa mutum daya sai muka bi su kuma daya bayan daya waye fakiri waye fakiri muka yi bayani waye fakiri menene nasosa da suka tabbatar da cewa shine ake nufi da fakiri waye miskini shine gaba na biyu don me za a bashi zakka sai muka yi magana kuma na uku waye almu'aminun suwaye ne waɗanda suke aiki akan zakka jubat da su'at kenan muka yi magana akan almu'allafatu qulubuhu da rabe-raben su sai muka yi magana dangane da ar-riqab su ne bayi sanar muka yi magana dangane da al-gharimuna da rabe-raben su to anan muka yi magana akan fi sabilillah ma'ana waɗanda ake iya fassara su su ne ake ce da su fi sabilillah waɗanda suke aiki a tafarkin Allah mayaka suna daga ciki mahajjata suna daga ciki da sauransu sanar sai muka yi magana dangane da abin da ya shafi ibnu sabil matafiyi wanda guzurin sa yanke to shi ma za a bashi zakka daga nan sai muka ce mun sallami bayani dangane da abin da ya wajaba na wajibcin zakka sai muka koma zuwa ga zakka wanda yake na sunna ma'ana zakatul fitr zakatul fitr muka yi magana mecece zakatul fitr me hukuncinta me hikima gwajen fitar da ita akan waye take wajaba in ita wajiba ce gurgudun me ake bayarwa wani lokacin ake fitar da ita waye kuma ake bawa waɗannan su ne ababe guda bakwai da muka tattauna dangane da zakkan kono shi ma sai muka sake tafiya zuwa ga sadaka na tadawwu'i muka ce menene mustahabbancin sa akwai aya ko hadisi da ya kwadaitar akan bayar da sadaka menene fa'ida da za a samu shi mai bayar da zakka idan ya nizinci bada mai bada sadaka in ya nizinci bayar da sadaka menene fa'idar da zai samu daga cikin mutane duka waye ne wanda yafi cancantar a bashi sadaka sai muka ce wanda yafi cancantar a bashi sadaka shine mutumin da ya kasance dan uwanka ne sanar kuma mabukaci ne ka bashi sadaka kana da lada biyu ladar sadaka da kuma ladar sadar da zumunci as-sadaqatu lidhirahimin sadaqatu wasila wannan shine abin da Allah ya hore mana muka karanta a babin zakka ni da ku muna roƙon Allah albarka Allah ya sanya albarka cikin abin da muka karanta inda muka yi kuskure a matsayin mu na kasassu muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana ya ba mu ikon gyarawa a rayuwar mu na gaba a za mu shiga sabuwar babi a yau ita ce kitabul hajj Allah muna roƙon ka da sunayenka sarkaka da sifofinka madaukaka ka taimake mu ka saddada harata mu ka kyautata mana fahimtar mu ka bude zukatar mu ka rike goshin mu ka ba mu iko yin aiki da abin da zamu karanta inda zamu yi kuskure Allah ka nuna mana daidai ka ba mu iko furta daidai Allah inda zamu yi daidai Allah ka tabbatar da harasan mu ka ba mu iko na bayyana abin yadda kake nufi
Malam yace kitabul hajji a shafi na 277 kitabul hajji wannan littafin zai karantar da mu alhajju wato hajji hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci in kace tauhidi tauhid shine kalimatu shahada sai sai sallah rukuni na biyu sai sai zakka rukuni na uku sai sai azumi rukuni na hudu sanan rukuni na biyar shine hajji a riwaya mun yi magana mai sau a lokacin da muka zo karanta da Ibn Umar mun yi bayani akai akwai riwaya da ya nuna cewa azumi hajji kafin azumi ko mun yi sokaci akan wannan mas'ala din to ala ayyatu hal in aka ce alhajj ana nufin alqasd ila baiti llahi alharam wato nufi zuwa ga dakin Allah mai alfarma mutun ya nufi dakin Allah mai alfarma da niyyar bautatawa Allah tabaaraka wa ta'ala fi waqtin makhsus a cikin lokaci ke bantacce wannan lokacin ko sune ashhurul hajj watanni da ake yin aikin haji sune zulqa'da shawwal zulqa'da zulhijja wadannan watanni guda uku to su ake kiran su ashhurul hajj domin Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat duk da idan bayani yazo kai insha Allah ta'ala zamu yi bayani daki daki a ayar an ce ashhur wanda ashhur kuwa jam'i ne na ash-shahr ash-shahr kuwa ana nufin wata a larabci kuwa daga abu uku zuwa sama ana kiran su jam'i to an ce ashhur duk da ana yin zaka ga kwanaki goma ne kawai ake dogawa a cikin me a cikin watan zulhijja amma sai Allah ya ce ashhur kamar watan gaba daya za a yi aikin haji din kamar watanni uku gaba daya ake aikin haji a cikin su bayani zai zo a can gaba insha Allah ta'ala dangane da wannan mas'ala din nufi zuwa ga dakin Allah tabaaraka wa ta'ala mai alfarma da nufin bautatawa Allah tabaaraka wa ta'ala a cikin lokuta ke bantattu sune watannin aikin haji da kuma sifa kaifiya na aikin ke bantacciya shine iri yadda annabi yayi aikin haji ai mutun yaje yayi aikin haji irin yadda annabi yayi dan in baka yi irin yadda annabi yayi ba Allah ba zai karba ba sanar kuma sai ya zama da niyya kyakkyawa ma'ana domin Allah tabaaraka wa ta'ala mutun yayi idan aikin hajin ka bai hada wannan ka'ida da muka fada ba to malamai suka ce akwai nakasa da gibi a cikin wannan aikin hajin muna roƙon Allah tabaaraka wa ta'ala ya dafa mana ya kuma ba mu iko sauke wannan farali fadlul hajj wal umra falalan aikin haji da umra al umratu shine ziyara ita kuwa ziyarar dakin Allah subhanahu wa ta'ala da nufin bauta an abi kuraira daga abi kurairata radiyallahu ta'ala anhu Allah karama abu kurairata yarda da sauran sahabban manzon Allah anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala lallai manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace al umratu ila al umra umura zuwa wata umurar kafaratun lima bainahuma to suna kankare zunubai da suka shiga tsakanin su umura zuwa wata umuran yanzu kaddara a wannan bana ka je umura aikin a lokacin ramadan ramadan mai zuwa kana da nufin zaka je wata umurar to daga ramadanan nan zuwa wata ramadanan wannan umuran tana kankare maka zunubai da yawa kana a cikin su والحج المبرور حجي kuwa kukutacce daga dukkan wani arrafasu da alfusuku da al-isyan laysa lahu jazaa'u bai da wani sakamako illa al-janna face al-janna duk wanda Allah ya karbi hajjin sa to babu wani sakamako da Allah zai maka
akan wannan aikin hajjin da kai karbabbe face a baka aljanna duk fadi tashin mu yan uwa don mu samu aljanna ne Allah ba mu aljanna ya sare mu daga wuta wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi Imam Muslim shi ma ya rawaito Imam Tirmidhi ya rawaito Ibn Majah shi ma ya rawaito Imam An-Nasa'i shi ma ya rawaito wannan hadisi hadisi na gaba an Ibn Mas'udi daga Abdullahi dan Mas'ud malamin Al-Qur'ani gangarau a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace annan rasulullahi lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala yace tabi'u bainal hajj wal umra annabi yace tabi'u ku bibiyi bayan aikin hajjin ku da umra in kai aikin haji so daya to kai kokari ko wani shekara in Allah ya hore maka ringa zuwa umra shine tabi'u bainal hajj wal umra sakanin aikin haji da umra ku ringa bibiyar da juna a sakanin su fa innahuma yanfiyani dhunubi wal faqa saboda aikin haji da umra suna kore zunubin bawa suna kore talauci a jikin bawa kama yanfi al-qiru khabas al-hadid wal-dhahab wal-fidda kama yanda zigazigi al-qiru shine zigazigi musan zigazigi ko irin wanda ake hurawa a dafa karfe a buga karfe idan buga je wajen makera zamu ga yanda ake yi ma ina fatar mun gane kama yanfi al-qiru khabas al-hadid kamar yanda idan aka sa karfe aka sa zigazigi aka hura wuta karfe yayin ja aka buga wannan dattin karfe yadda yake wasewa in karfe mai sasa ne in aka sashi a wuta in aka duke shi zaka ga wannan sasan duka ya tafi to yadda wannan zigazigin yake tafiyar da dattin karfe da dattin zahab zinari da dattin fidda azrufa to kamar haka haji da umra suke tafiyar da zurban mutu walaysa li hajjatin mabrura haji karbabbiya bata da wani sakamako sawabun nalada da za a yi ambata maka illa aljanna bace kawai a ce maka magomar wanda ya aikin haji karbabbe shine aljanna wato in kaje aka ce ana jirga maka za a bashi lada kaza za a bashi lada kaza wannan karamin aiki ina fatar mun gane amma aikin haji saboda aikin yana da kima kuma na karshe a wajen Allah to idan Allah ya karbi aikin hajinka to sai ya baka aljanna a madadin karba da yi Allah ya karbi ba ni mutum wannan hadisi da muka karanta yana cikin sahih sunan Ibn Majah yana kuma cikin sunan Tirmidhi da kuma sunan Nasa'i Allah ya ji kansu da rahama hadisi na uku da suke kwadaitar da mu aikin haji da umra an Abi Huraira daga Abu Hurairata shine Abdullah bin Sakhar ko Abdurrahman bin Sakhar kamar yadda malamai suka kara wa juna fahimta dangane da sunansa radiyallahu anhu Allah ya kara masa yadda kana yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul lallai naji manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa man hajja lillahi azza wa jalla duk wanda ya fita yaje aikin haji kuma yayi aikin haji domin Allah mai girma da buwaya falam yarfud a lokacin da yayi wannan aikin hajin bai yi rafasu ba shine ma'ana bai yi wani aiki na banza ba rafas walam yafsuq bai yi fasikanci ba bai fita karkashin wa Allah biyayya ba kalmar rafas mun yi bayanin sa a babin azumi din ba kumanta ba to ma'anar rafas shine duk aikin da zaka yi wanda ba sa zai iya shigan ciki ana iya kiran shi arrafasu domin ayan can da muka karanta fala rafasa wala fusuka
فلا رفس ولا فسوق في فلا ولا رفس ولا من اين الايه ولا جدال في الحج سبحان الله da Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata uhilla da ya ambata bayani ala ayatu an da aya da muka karanta a babin azumi kare yake mana lokaci saboda sauran aya ne to fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj kaga babu arrafasu arrafas shine wato aiki da akwai basa a ciki ko ba basa ba ko ya kasance aikin akwai wani abu da alaka da mata a ciki shi ake ce arrafasu zakewa mace ina fatar mun gane yana babin rafas idan mutum yana aikin haji yana daga cikin mahzuratul ikram ina fatar mun gane ko to wannan kalmar arrafasu mutum bai yi rafas ba wani zaka iya gani ba matansa bane amma zai je aikin haji kuma sai kaga ya samu wata wadda take ba mata ba mace ce mai zamar kanta sai alaka da ita a wajen kaga yayi arrafasu ina fatar mun gane wani kuwa matarsa ne ya riga da yayi harami ya dauki aikin haji kuma sai kaga ya zakkewa matarsa in ya zakkewa matarsa kaga yayi mahzuratul ihram ababe da suke mai bata aikin hajin su ina fatar mun gane to kaga wannan yana daga cikin arrafas dan haka kalmar rafasu kalma ne budaddiya da take iya daukar ma'ana mai fadi ولم يفسق كما بيفاس كنشي با الفسوق شنو الخروج عن الطاعه فتاكر كشيوا الله بييا رجع كيوم ولدت امه تو متومين زي كوما كمان رانر دا مهيفيسا تا هيفيش ان يزو كوماوا غيدا رانن دي يا غما ايكين حجي اكا سامو ايكين حجين سباب رفسو ايكين حجين سباب فسوق ايكين حجين سباب جدال to zai koma gida ka yaumin waladatu ummu kamar ranar da mamansa ta haife shi bai da zunubi yana face din sa za a wanke shi Allah ya karba mana wannan hadisin muttafaqun ne alaihi imam al-bukhari da imam muslim da ibn majah da nasa'i da tirmizi duka suka taru wajen fito da wannan hadisi sai dai a riwaya na ibnu imam tirmizi cewa yayi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi a riwayar imam tirmizi haka aka kawo man hajja lillahi azza wa jalla falam yarfus wa lam yafsuq ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi haka hadisi yake a cikin Tirmidhi sai hadisi na hudu daga cikin jerin gwanon hadisai da suke kwadaitar da mu aikin haji suke nuna mana falalan aikin haji da umra hadisin Ibn Umar Allah ya kara masa yadda annabi sallallahu alaihi wasallam kala annabi yace al-ghazi fi sabilillah والحاج والمعتمر وفد الله دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاهم النبي صلى الله عليه وسلم يجي الغازي في سبيل الله وانا يفت الجهاد يفت وجر ياجي شيني الغازي دون ياجي انا اتكرا انت غزوة to wanda ya fita yakin sai a ce al-ghazi wanda ya fita yaki ke to wanda ya fita yaki saboda Allah wal haju da al-haji da ya tafi aikin haji wal mu'tamir da wanda ya kuma fita aikin umra waftullahi dukkanin su tawala ne da suka tafi gurin Allah tabaraka wa ta'ala baki ne na Allah tabaraka wa ta'ala jama'a mun gane wafdullah jama'a ne tawaga ne da suka je fadar Allah subhanahu wa ta'ala da'ahu Allah ne ya kira su fa ajabuhu sai suka amsa kira din Allah ya kira su
فأجابوا سيسوكا أمسا وعلّا كرا وسألوه سوكو دا سوكا جي سيسوكا روكي الله بكاتونسو فأعطاهم تو الله يا الكوري يا باسو تبا مغاني يدو وان دي جي ايكي ماتي دي روكي الله الله فكر بيات دوانس وانا راجيسين حسنيني بطرقه وشواهده yana cikin littafin sahih sunan ibn majah hadisi na 2339 kamar yadda kuma yake cikin sunan ibn majah din a gurare guda biyu ibn majah ya fito da wannan hadisi a guri daya yana da rauni guri daya kuwa hadisi gungatacce ne a cikin juzuyi na biyu sai gabar maganar mu na gaba jama'a aikin haji yana aikin haji da umra suna da falala mai yawar gaske idan kana so ka gane falalansa ka karanta littafi da aka ware manasikul hajj na malamai guda 9 da aka haɗa littafin anan an kawo falalar aikin haji daga ingantattun hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma athar daga magabata abunda ba zai gaza goma zuwa goma sha ba aka ambata a cikin wannan littafi din ka koma littafin ibnu mundir ibnu al-mundir a cikin littafin sa at-targhib wa tarhib anan shi ma ya kawo hadisai ingantattu da waɗanda ba su inganta ba wanda suka kawo bayanai dangane da falala na aikin haji da umura to wannan in muka koma zuwa ga wadancan littattafan insha Allah ta'ala zaka kara gane cewa lallai aikin haji da umura na da falala mai yawar gaske ubangiji ta'ala ya ba mu ikon yin aikin haji da umura mallan yace hukumuhuma to menene hukuncin su da aikin haji da umura menene hukuncin su wal hajj واجب مع العمرة إن أيك هذه تعرض عمرة واجبيني مرة في العمر يقول يا وجبة أشكر يوار متم يرحمك الله سوداية يا وجبة أرى يوار متم إن كي أيك هذه العمرة سوداية أرى يوار كتويا سو كفر لنجي دوب سورة وتزاك أي تشيكو سنة يكون مستحب ala kulli muslimin kuma yana kan kowane mutum musulmi balighin wanda yake balagagge akil mai hankali hur da babawa ba mustati' wanda zai iya zuwa aikin haji ne akwai wanda yake musulmi ne baligi ne mai hankali ne da ne babawa ba amma ba zai iya yin aikin haji ba watakila kaman ni kaman kai ne dalili saboda wata kila bani da kudi da zan iya biya wanda zai kai ni aikin haji ne ina fatar mun gane to kaga wannan kaga anta ghayr mustati'in kai ba mustati' bane ina fatar mun gane don istita'a yana daukar ababe kamar haka abu na farko shine azzat guziri da zai kai ka wajen da zaka yi aikin haji ne mun gane ko yanzu kuwa zaka biya kudin jirgi sai ka biya miliyon nawa na miliyon 2,500 miliyon 2,500 ina ji da wayo mu fa abun nan baya kai 500 fa haka ne ko dai na kuskure ne ina yawa akwai 300 lokacin ina da wayo na nasa 300 ana biyan kudin aikin haji da in an ji kana da 200 nan kai fa ba karamin ido ake kallon ka da shi ba abuwa to Allah ya saukake mana wannan lamari aikin haji jama'a ya gagara wa yanzu miliyan 2 kafin faje wannan gwajin to Allah ya kawo mana saukin lamari to na farko a samu azzat guziri na biyu a samu
أمن الطريق هنيا ندزاك وجه كجاي أي كن هجنا كنا دا أمينشي بابو أبون دزاي تبا رايواركا بابو أبون دزاي تبا لافياركا بابو أبون دزاي تبا دوكياركا جماعة مغاني سانر أبو نأوكو أسامو الصحة لافيا كيدين لافييني akwai wanda ya kamata da lafiyayyu amma bai da lafiya mutum ne wanda idan ka ganshi physically bai da wani deformity a jikin bai da wani alamar ciwo a jikin sa amma yana dauke da communicable disease da cuta wanda zai iya spreading din sa a sakanin mutane to wannan yana daga cikin marasa lafiyar da aka ce kare yake jama'a mun gane misali yanzu mutu yana dauke da ciwon corona ko yana dauke da wata ciwo wanda idan yaje duk inda ya numfasa zai ajje kwayoyin wannan halittu din to haramun ne yaje shiga jama'a a can ko yawa ko irin wadannan din ina fatar mun gane to sai kuma akwai wanda yake shi lafiyayye ne shi ba lafiyayye bane a zahiri amma kuma rashin lafiyarsa ba rashin lafiya bace da za ta hana aikin haji shine kamar mutum ne yanzu a same shi yana kwance yana da zazzabi ana tsammanin nan an juma ko gobe zai iya tashiwa ko mutum wanda kamar yanzu ulsa in aka irga mutum goma a cikin mun nan da waya a samu guda biyu ko uku wanda ba su da shi haka ne to dan ya ce yana jin ulsa ko kuma yana da typhoid da sauransu waɗannan sai a ce lafi wannan lafiyayye ne a shar'ance mara lafiya ne a hukunci wajen likitoci jama'a mun gane sai kuwa wanda bai da lafiya a shari'a kuma bai da lafiya a wajen likitoci shine wanda kwata-kwata ciwo ya ci lakar jikinsa yadda kwata-kwata ba zai iya tashiwa ba amma yana da kuɗi hanya lafiya sanar kuma akwai aminci yana da kuma kuɗi da zai iya bayarwa ya je yayi aikin naji amma ka ganshi bai da lafiya shari'a ta yarda da wannan rashin lafiyar nasa rashin lafiya ne da ba zai iya tashiwa ya je yayi ba kamar mutum da yake da paralysis ko yake da palsy jikinsa ya mutu ina fatar mun gane to kaga gashi nan ga kuɗi amma bai da ba zai iya zuwa ya je ya aikin haji ba wannan mutum bai da lafiya a wajen likitoci bai da lafiya a babin shari'a jama'a mun gane wannan to waɗannan mutane guda uku haka malamai suke rabe su waɗannan mutane din to ana lura a shari'a ne bai da lafiya ko a wajen likita dan yanzu inda za a kawo likitoci a ce a kawo likitocin waɗanda suke lura da abin da ya shafi kwakwale a kawo likitoci waɗanda suke lura da lafiyar jiki likitocin ido likitocin kaza likitocin kaza a binciki kowa a nan to ina tabbatar muku kowa sai likita ya rike shi ko ba haka ba in wannan likitan ya sake ka to wani zai rike ka in ba ya sa ba sai kaga yan psycho yan waɗannan psychiatry sai su kama wani a cikin buhari ina fatar mun gane wani don dogon tuzuranci ba sai a ce masa na ce ya tabu ko to kaga likitoci ba ruwansu da wannan to a shari'a ana duba waye bai da lafiya rashin lafiya irin ta shari'a ubangiji ta'ala ya samu dace ya kurma yana iya zuwa aikin haji matukar zai iya za a iya kwatanta masa yadda zai yi aikin haji kuma zai iya yin aikin haji wallahi ta'ala la wasu kuturo shi ma zai iya zuwa don ciwonsa ba mai wannan ba ne duka ciwonsu ba zai hana aikin haji ba muna ganin su ai suna zuwa arewa ne qala allahu ta'ala allah madaukakin sarki ya ce inna awwala baiti gida na farko wudi'a linnasi wanda aka ajiye wa mutane a bayan kasa lallabi bi bakkata wancan da yake garin makka mubarakan mai albarka wa hudan lil alamin kuma wa hudan shiriya ne lil alamin ga tabikai
فيه آيات بينات أجكين شي أكوي آيوي بيناننو ده سكي نونا الدين الله تبارك وتعالى سوني آثار دا أكبري أبداتي daga cikin su makamu ibrahim akwai makamu ibrahim inda annabi ibrahim alayhi salam ya sai a wannan dutse da annabi ibrahim alayhi salam ya jingina a cikin dakin kaaba ya tsaya akan wannan dutse yana gina dakin kaaba da shi da ɗansa annabi isma'il alayhi salam to wannan dutse din annabi da ya taka to wannan dutse sai kafafunsa sai suka bayyana akai kuma mun gani ku duba annabawa kamar yadda hadisi yake cikin kilyatul awliya idan ban manta ba annabawa idan suna tafiya sai Allah ya cire musu inuwa idan suka taka guri mai kamar yashi ba yanzu in ka taka waje mare mari kafan ka zai bayyana ba to annabi shin ya taka sai kaga kafan sa ba zai fita gudan ba idan ya taka dutse ko sai dutse kafan sa sai ya fita in ban manta ba cikin cikin littafin Imam al-Baihaqi rahmatullahi alayhi cikin shabul iman na Imam al-Baihaqi ya kawo wannan kai a cikin dalailun nubuwa na Imam al-Baihaqi ya kawo wannan din lokacin da yake bani labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ina fatar mun gane wannan to saboda haka Annabi Ibrahim da ya taka dutse sai kafansa sai ta bayyana akan wannan dutse shi yasa yanzu idan ta arewa ne yake in kuka ga akwai wani glass da amin su suka zo suka sa wani dan baki haka nan a gefe haka a gefe da kaaba akwai wani abu da aka yi kamar glass ko to wannan dutse ne yake cikin wannan glass din to wannan dutse dama a jingine yake a jikin kaaba a zamanin Umar ne sai ga mutane suna zuwa su shafa dutse su shafi jikin su kuma annabi bai koyar da haka ba sai Umar ya sa aka cire shi daga jikin Kaaba aka masar da shi to da aka masar da shi a zamanin Ali Sa'ud da suka zo suka ga har yanzu mutane suna shafan dutsen nan sai suka yi mai glass kawai sai suka sa shi a cikin glass to shine makamu Ibrahim amma yanzu in ka je dakin Kaaba zaka ji makamu Ibrahim wannan sitrun Isma'il din na ake ce makamu Ibrahim ko daidai wannan wajen ake ce makamu Ibrahim a inda dutsen ya tsaya nan ne ake ce makamu Ibrahim wa man dakhalahu wanda ya shiga wannan gari kana aminan ya kasance amintacce ne a gurin Allah tabaraka wataala amintacce ta fiskar shari'a ina fatar mun gane karkace to kenan amintacce ba za a iya kawo wannan garin hari da sauransu ba a ta fuskar shari'a Allah ya hana duk wani musulmi mai imani wato yayi fada a cikin wannan gari ne ina fatar mun gane to zaka iya cewa ai a daular Fatimiyun sun taba kawo hari a Makka har an kashe wani an kashe wani har an sace Hajarul Aswad wannan ya faru ina fatar mun gane amma a shari'a Allah ya bada amnesty ya bada aminci wa kasar duk wani mai imani ba zai fada a garin Makka ba ina fatar mun gane walillahi ala nasi Allah ya wajabta wa mutane hijju a wata kira'a hajjul baiti ziyartan dakin Allah da nufin bauta manistaqa ilayhi sabilan ga wanda ya samu iko zuwa gare shi kuma yana da tafarki ma'ana yana da dama na isar wannan wajen wa man kafara wanda kuwa ya butulce ya kiya je bayan Allah ya bashi dama yana da guzuri yana da aminci shi musulmi ne baligi ne mai hankali ne lafiyayye ne babu wani dalili da ya hana shi zuwa kawai ga dukiya ya kiya je ne to shi wannan wa man kafara wanda ya butulce fa inna Allaha ghaniyyun Allah mawadaci ne alal alamin ga talikai dan baka bautawa Allah ba babu abun da ya rage Allah tabaraka wataala jama'a mun gane wannan to a wannan aya din malamai sun yi magana mai yawar gaske a babin tafsiri za a iya samun wadannan bayanan insha Allah ta'ala tunda mu fikihu muke duba sakalin Makka dakin Kaaba
da Baitul Maqdis a hadisi ya tabbata tazara da yake tsakanin su shekara 40 ne kamar yadda hadisi ya tabbata bainahuma 40 aman a tsakanin su akwai shekara 40 malamin mu malam Ahmad Umar Helele wanda ya rubuta littafin Fathul Basir fi mushkilatut tafsir yayi tahlilin wannan mas'ala din ne yawa a cikin littafin sa na tafsirin sa hadisi na karshe da zamu sai akai shine hadisin Abu Huraira ta radiyallahu ta'ala anhu qala Abu Huraira ta yace qatabana rasulullah manzon Allah ya mana hutuba sallallahu alaihi wa sallam fa qala ya ayyuhan nas annabi yace ya ku mutane inna Allah qad farada alaikumul hajj Allah ya farlanta muku aikin haji fa hujju don haka ku fita ku je ku yi aikin haji fa qala rajulun sai wani mutum yace akulla amin ya rasulullah akowani shekara zamu ringa yin aikin haji ne fa sakata hatta qala ha salasan sai ya shiru annabi ya shiru har sai da wannan mutum ya mamaita tambayar sauku فقال صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لوجبت النبي yace da na ce eh to da ta zama wajibi akan su akan al'umma wala mastata'tu kuma wallahi da al'umma ta ba za ku iya ba a ce kowanne shekara sai kun tafi aikin haji to da ba za ku iya ba ko ba aka bane jama'a ku dubi mu'jizar wannan hadisin ai da yanzu ne za mu fi gane wannan mu'jiza miliyan 2,500 jama'a miliyan biyu kowanne shekara a ce ka fita zai yu ba sai yu ba lama wala manista wala mastata'tu da ba za ku iya ba in ji manzon Allah summa qala dharuni ma taraktukum annabi yace ku kyale ni akan abin da na karanta da ku fa inna ma ahlaka man kana qablakum abin da ya halaka al'ummu da suka gabace ku kisratu masailihi yawar tambayoyinsu suna da tambaya wanda bai da fa'ida wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim da kuma sabawa karantarwar annabawansu sabawar su ga annabawansu fa idza amartukum bi amri duk lokaci da na umurce ku da wani umurni fa atu minhu mastata'tu to ku aikata shi gurgudun iyawan ku fa innama wa idza nuhit wa idza nahaitukum an shay'in fad'uhu duk abunda na hane ku to ku bar shi gaba ɗayan sa kaga hani annabi yace mu bari gaba ɗaya saboda duk abunda annabi ya hana mu babu alkhairin duniya a ciki babu na lafiya amma duk abunda annabi ya umurce mu akwai alkhairin duniya akwai alkhairan kabari akwai alkhairan gobe kiyama kuma duk wannan abinda aka umurce mu an ba mu zaki in zaka iya kai shi duka idan ba za ka iya ba ka yi gurgudun wanda Allah ya hore maka wannan hadisin hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi Imam Muslim ya rawaito shi mukhtasaran cikin mukhtasar sahih Muslim da kuma cikin littafin sunan Nasa'i rahmatullahi alaihi akwai lokaci da zamu karasa shafin lokaci ya kare to to nan tafi bi hada insha Allah ta'ala muna roƙon Allah tabaaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta inda muka yi kuskure muna roƙon Allah tabaaraka wa ta'ala ya gafarta mana haza kuwa ma inni wa billahi tawfiq sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa alaykum assalam sale mutumin da ba a daman zuwa shin akwai wani aiki da zai yi zai samu ladan Allah ko aiki ne eh ba ku dai to wani irin dama na yana da kuɗi a zai bai da daman zuwa bai da kuɗi bai da kuɗi bai da kuɗi kuma kuma to akwai aikin da zai iya yi da Allah zai ba shi samu ladan aiki ne ko aiki haji akwai su kwarai akwai su kwarai shi yasa na bada ishara da wancan da wancan littafin guda biyu hadisi ya tabbata daga ashabu sunan
annabi sallallahu imam an-nasa'i ya kawo shi a cikin al-amalul yawm wal layla in ban manta ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa wanda yayi sallar asuba ya zauna da ya zauna bai tashi a wannan gurin ba yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala har rana ta fito da rana ta fito sai ya tashi yayi nafila raka'a biyu yayi nafila raka'a biyu sa'an nan ya tafi gida za a bashi ladar aikin haji da umra cikakke haji da umra cikakke haji da umra cikakke haka annabi ya ce kaga wannan abu ne mai sauki abu ne mai sauki in mutum yayi sai a bashi ladar aikin haji da umra Allah tabaraka wa ta'ala ya karba mana akwai wasu hadisan da yawa da suka ambaci wannan haka nar ma mace a cikin idan ban manta ba cikin ita ma mace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa idan mace ta tashi tana yi wa mijinta hidima ta anya mun karanta ma wannan hadisi a baya ko a can kitabus sala da ke ci in mace ta tashi tana yi wa mijinta hidima a gida ta tashi daga kitchen ko ta je can cikin gida ta je gojarwa misali nake bayarwa tana yin zirga zirga to ana rubuta mata ladan safa da marwa idan ta gama aikin nan annabi ya ce za a ba ta ladar aikin haji da umra haji da umra haji da umra cikakke har sau uku haka nan annabi ya ce kaga yi wa mace ta yi wa mijinta hidima amma ta yi domin Allah subhanahu wa ta'ala wallahu ta'ala ala misa na'am a hadisin so ɗaya hadisin ya nuna bai nuna cewa in mutum misali yayi ma'ana kawai abinda hadisin ke karantarwa duk ranan da kai za a baka ladar aikin haji da umra duk ranan da kai za ka samu ladar aikin haji da umra wallahu ta'ala alal misal na'am amma in mutum ya ji irin wannan kamata ya sai ya sa ko muzam na aukat dinsa sai ya zama yana yin haka sai ya samu wannan ladar din akwai wanda misali aikin sa ba zai iya barin sa ba yayi wannan din to suma sai ya dubi wasu hanyoyin kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da wannan aikin din sai ya yi shi wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين